bidiyo kawai ina fara kai gidawa daraktan wannan wakar wallahi da ke zan fara na tafi kan manyan jarumai a sai da ku superstar ga kada wannan shine set designer yayi daidai ya tsara komai to ba matsala sai da kai assistant jarumi jiyo mu ganka shi ne jarumin da 20 wani dan lokaci kadan wannan mai dan kwali kenan in dai dauri ne da kwalliya so dai a gurin ta aka samu okay to shikenan bari in dawo sai in zo muku hotuna yanzu na samu fuskanta okay video ke so yawa to wayannan da sune masu abincin zurot wato sun to da abinci a wani suka wuce da shi zurot yawa ga barin ga fuskanta abincin zurot producer da ba za a mutu da wani da mu cikin mai gawa wallahi tallahi kasa shi producer babban buri heje ga ya samu ya dan make din canji amma kuma hi madan okay to ba jiyo mu ganci taimaka miki to wannan ta jarumin da aka dawo kuɗin da ita so muna fatan Allah da ya bada sa'a kuma Allah ya taimake ta sai designer wannan shine costume din mu shi ya dinga shige da fice gurin samun kayan mu kuma ya zama wannan waka cikin waka ne okay to da wani sura Allah san ga masu abincin can barin zuko su gugan su gaskiya su ne masu abincin da gugan su wannan su ne suka tafi da su ne suka tafi mana da abinci azuru ga nan suna dilo wallahi tallahi wannan kuma sauran baki ne ladies ne suka zo su ma get together ga dai wasu suna aikin abinci so ga wasu kuma can su ma ba wai